da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da haka, sunan karkace da kwajin samun shirin. Ahmed ya siya matarsa motar kimanin Naira miliyan 60. Tumba ta ki auren saurayi saboda dan mining. Fitacce dan harkar trading na cryptocurrency Ahmed ya siya amaryarsa sabuwar mota Lexus da ta kai kimanin Naira miliyan 60. Game da shafin Arewa Family Way da suka wallafa. Just in the northern richest crypto trader, SM Academy, Ahmed is about his wife a very new Lexus car, over $40,000. In this life, get money all. Fatan Allah sun da alkhairi amin. A wani bangaren kuma, yayin da Ahmed ne gungunje matarsa da mota, ita kuma jarumar Kaniwu ce Tumba Bukar ta rabu da saurayin da suka daɗe suna soyayya bayan ta gano dan mining ne. Jarumar ta bayyana hakan ne yayin da ta yi hira da Abdul Gaya, inda ta ce ta tambayi saurayin da har ta fara son sa, amma daga bisani sai ta yi masa tambaya akan sana'ar da yake, sai ya ce mata shi yana harkar mining ne. Nan take ta yi block ɗinsa. Jarumar da fari ta nuna soyayya a gare shi, amma tunda ta ji ya ce yana harkar mining sai ta tambaye shi wani abin da ake taɓa, sai ya ce na harkar crypto. Nan take ta kai da kafarta ta ce ba da ta ba jiran tsammani. Kamar yadda ku sani, a halin da ake ciki yanzu, yawancin matasa suna la'akari da fashewar da mining na Narcon yayi da cewar ko na mining zai fashe ta da shiga kasuwa, don haka suka mai da harkar mining kamar wata sana'a ce da za ka dogara da ita. A gaskiyar magana, mining wani abu ne da ake jiran tsammani da babu tabbas, domin kan yi yiwuwa ka yi mining na gaskiya ko akasin haka. Shawara kyauta, mining game ne da yakan yi yiwuwa ka samu ko akasin haka, da fatan Allah ya kawo mana mafita. Da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.